Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. Nijar da Chadi sun kulle yarjejeniyar ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da tsaro ta hanyar buɗe ofishin jakadancin Chadi a Diffa. A wani taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a fadar shugaban ƙasar ta Nijar, shugaban Chadi Muhammad Idris Deby da shugaban Nijar Janar Abdurrahman Chani sun amince da ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu. Babban muhimmin abin da ya faru a taron shine yadda Nijar ta amince da buɗe sabon ofishin jakadancin Chadi a birnin Diffa, lamarin da ke nuna sabon salo a hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Wannan matakin zai taimaka wajen sauƙaƙe zirga-zirgar jama'a, ciniki da haɗin gwiwar tsaro, musamman a yankin iyaka mai cike da ƙalubale na yankin tafkin Chadi. Taron ya kuma fayyace buƙatar haɗin kai wajen shawo kan matsalolin tsaro da ayyukan 'yan ta'adda a yankin. Ana sa ran ofishin jakadancin na Diffa zai inganta haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma ba da taimako ga jama'ar da rikice-rikice suka shafa. A wata sanarwar haɗin gwiwa, shugabannin ƙasashen biyu sun umarci ministocin harkokin wajensu da su hanzarta buɗe wannan ofishin cikin gaggawa. Haka kuma, Chadi da Nijar sun sha alwashin sauƙaƙe dokokin shige da fice na kwastam don ƙarfafa kasuwanci tsakanin Niamey da Djamena. Wannan ci gaba yana cikin shirin gina dangantaka mai zurfi da tsayayyen haɗin kai wadda ta haɗa da tsaro, tattalin arziki, makamashi da sabbin fasahohi da burin samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Shugaban Chadi ya kuma gayyaci shugaban Nijar zuwa wata ziyara ta musamman a Chadi, a matsayin alamar zurfafa dangantaka da ƙarfafa haɗin kai a yankin Sahel. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.